Tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da kuma tsohon shugaban ƙasar Najeriya Olusegun Obasanjo za su bayyana a birnin Paris a gaban kotu. Gwamnatin Najeriya ta ce tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba gurfana zai yi ba, bayyana zai yi a gabanta domin ya wanke kanshi. Gwamnatin tarayya ta musanta zargin baiwa wani kamfanin bogi aikin hanya da ya tashi daga Abuja, Kaduna, Zaria har zuwa Kanan Dabo, inda jaridar Daily Trust ta buga wani labari na binciken kwakwaf da ta yi, inda kuma aka samu labarin ba haka yake ba. To sai dai gwamnatin tarayya sun ce wannan labari ba haka yake ba, suna ma fa jiran jaridar ta fito ta ba su haƙuri. 1, 2, 3, 4 ƙidaya sunan wata waƙa. A cikin wannan shekara da muke ciki, 'yan majalisar dokoki sun bayyana cewa za a gudanar da ƙidaya. Rabon da a gudanar da ƙidaya dai tun shekara ta 2006. Yanzu kuwa sai dai hasashe da ake yi na cewa sama da mutum miliyan 200. To nan gaba kaɗan za mu san adadin yawanmu a Najeriya. Gwamnati ta tabbatar da ɓullar cutar dabbobi ta anthrax a jihar Zamfara, wanda kuma yakan iya shafan mutane. Yana da matuƙar muhimmanci a nemi masana kiwon lafiya domin sanin matakan kariya. Shekara ta 2023 da ta wuce an yi ta shagube da kuma sukan tsohon ɗan takarar gwamna ƙarƙashin jam'iyyar PDP wato Ashiru Kudan, inda wasu ma har ɗauko hotunan jajayen awaki suke suna tsokanar shi da cewa jajayen awaki sun yi muris. Gwamnan jihar Katsina Malam Dukko Umar Radda yana ɗaya daga cikin waɗanda suka raba jajayen awakin nan a cikin wannan shekara. Gwamnan jihar Kano ma fa ba a bar shi a baya ba, domin ko mun tsinkayo shi yana rabon waɗannan jajayen awaki wa mata da sunan tallafi na kama sana'a. Wai ba menene sirrin jajayen awakin nan kam? Japa wata kalma ce da ake amfani da ita idan mutum zai arce bar Najeriya, sai dai ka ji mutum yana cewa awan japa. A yanzu haka dai ƙungiyar likitoci ta Najeriya kokawa ta yi da cewa nan da shekara 2 za a wayi gari babu wasu likitoci ƙwararru kuma isassu da za su kula da lafiyar 'yan Najeriya. Domin kuwa cikin shekaru 5 likitoci sama da 16,000 ne suka arce suka bar Najeriya.